Rahmatullahi jama'a barkanmu da wannan lokaci barkanmu da warhaka a wannan short video din zan nuna mana ta yadda zamu dauko sweet wallet address namu domin tura sweet tokens domin claiming the Memefi airdrop a cikin nan insha Allah. So da farko kana zuwa cikin application din OKS Web3 wallet by exchanger ba, zaka zo ka shiga cikin nan wurin ga nan abun nan da za ku ga alaman wasu yankayanka guda uku a nan, sai kai click akai. Idan kai click akan nan, so nan zaka ga different blockchain with different networks duka dai zaka ga ga su dan waɗanda suke available. Wannan alaman minus din nan in kuka ga gwada alaman minus din nan, that means that the chain din is already added akan wannan wallet din. Idan ina so in add new one din ne, shine za ku ga yayi gwada wannan floss din nan, wannan floss sign din. So yanzu misali kun ga wannan ya gwada cewa ban yi adding sui network ba, ban yi adding su arbitrum ba, irin su polygon su linear. So idan ina so in yi adding din sui, ga nan sui nan, sai yanzu in taba kansa ga nan wurin alaman plus din nan, kun gani zai gwada yayi green tick added kenan, yayi adding kenan. So abinda zan yi na gaba kawai shine misali, sai kuma misali aka turo contract address na abin nan na shi sui din, ana ay na shi Memefi din ana so ayi misali a saka shi a cikin domin ya bayyana a cikin wannan wallet din. So nan wurin custom din nan shi zaka taba, idan ka taba shi nan sai ka zo misali network, sai ka zabi sui network misali bayan kai claiming kana so kaga abin ka a ciki. So sai ka je jerin S na sui, sai ka je jerin S kenan. So in ka je jerin S sai ka zabi sui network, gashi nan wannan mai alamar ruwa, sai ka alamar droplet na ruwa. So nan sai ka zo kai first contract address din. So akwai contract address din ma, so idan mutum ya samu zai iya zuwa kawai in an yi dropping contract address kai tsaye, sai first anan kana first kawai symbols din da decimals din duka da su fito anan wurin. So suna fitowa kawai kai tsaye, sai ka je ka abin nan, sai ka je ka je zaka ganshi anan wurin, wanda anan wurin. So kai tsaye kawai ba tare da bata lokaci ba, kun ga ga sweet din yana reading akan nan wurin, ga sweet din yana reading anan wurin. So duk sanda kake so ka copy address din shi kawai sai ka taba wannan, to wannan shine address din shi. Idan kun lura akwai bambanci tsakanin address din sui da kuma address din Ethereum. So kun ga idan kuka lura na Ethereum wannan ya kare da A8, so that's wannan compatible chain kenan, compatible chain address na Ethereum kenan. So na gaba in kuka lura na sui ya bambanta, so ba za ka dauko na Ethereum ka ce za ka yi claiming na sui da shi ba, sabila da akwai bambanci tsakanin su. Wannan ya kare da A8, wannan kuma in kuka lura ya kare da F8, kun gani. So there is difference between the two. So wannan shine abin da ya kamata mutanen mu su gane, su fahimci bambanci tsakanin waɗannan chains din gaba daya. Bayan sun fahimta in Allah yarda, sending ko receiving na network fee ko kuma gas fee na transaction ba zai rika ba su wahala ba insha Allah. So wannan dai shine a takaice, idan an yi re-announcing contract din an sake shi ya kasance available in use. So mutum zai iya zuwa sai important kamar yadda na faɗa. Sai ka bi bidiyon zaka ga yadda ake importing din Memefi din, sai ka je ka importing insha Allah komai zaka ga bayani a ciki successfully ba tare da wani issues ban Allah yarda. So wannan shine a takaice insha Allah. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace.